Haba Hafsa, ba dole in kalle ki ba. Ko sharabo na danganki. Na kiwo ki barewa. Hafsa kuma. Ke? Hajiya, ni kike kallo na a gabana? Kike tsagargare ni? To ai gaskiya nake faɗa Alhaji. Wallahi na gaji da hawan kawarar da ake min a cikin gidan nan. Haba. Wai ke wace irin yarinya ce mai taurin kai? Na ce wace irin yarinya ce ke mai taurin kai? Lusara banza lusara wofi. Mama me ya faru? Ban hana ki dafa mana abinci a cikin gidan nan ba. Ko so kike ki goga min bakar kafar da kika goga wa ɗana? To wallahi na fi karfin ki la'ila fi quraishi tsakanina da ke. Abba ya sake ni. Mahaifiyarsa ta sa shi a dole sai da ya sake ni. Wannan wace irin mata ce? Sai ka ce shaidaniya? Da kantan ta ce ya sake ki? To dama me nake gaya maka Alhaji? Ai abin da nake gaya maka kenan karfa idan ka ki sauraron abin da nake faɗa. Wannan matar da kake gani wallahi ba ta kauna Hafsa. Ni tsoron da nake ji ma kar ta je ta halakan min da ya. Me kika yi mama haka? Har za ta sa hannu ta mare ki. Wallahi ban san me na mata ba, ni dai kawai na san na kai mata abinci tana sallah. Au cewa ma kika baki san abin da kika min ba ma kira? A gidan nan ban hana ta taba abinci ta bani ko ta baka ba, ko ka manta na kafa mata wannan dokar. Mama, ki yi haƙuri. Na san ita kyautatawa take so ta yi miki. Au tarewa matarka za ka yi Mubarak. Na ce tarewa matarka za ka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Kuma ba na son ganin kowa, sannan ba na son jin muryan kowa. Kuma kun kasa fahimta ta. Gwaran zo tattara kayana a shiga duniya je can na rayuwa ta ne kadai. Hafsa. Ke? Hauka cewa kika kin san abin da yake faɗa kuwa? Kwarai kuwa umma. Kai Mubarak, akan wannan ƴar matsiyatar kake kira na da matsala? Ka san darajar uwa kuwa? Na ce ka san darajar uwa kuwa? Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallo da sauraron mu. Mai magana CEO, the founder of AA Dore Movies Nigeria Limited, kuma director na shirin fim ɗin Hagu da Dama. Ina amfani da wannan damar ina ba masu kallon shirin fim ɗin Hagu da Dama haƙuri da ɗan tsaiko da muka samu na canjin YouTube channel da muka yi daga waccan YouTube ta Dore Movies TV zuwa Hagu da Dama TV. Hakan ya samo asali ne daga wani ɗan problem da YouTube channel ɗin ya samu. So da Allah masu kallo da sauraron mu sai a yi haƙuri a ci gaba da bibiyar mu a wannan YouTube channel namu na Hagu da Dama TV domin ci gaba da kallon shirin fim ɗin Hagu da Dama season 3.